malam dai naji ka dauko gangara amma gaskiya akwai anan ma ina so in tambaye ka ga mutum mana shin annabi ya yi izala to ai mu inda muka dauke abin da yasa ni tambaye ka ai sai ka san ka ce kullu bid'atin dalala bid'a kuma duk abin da bai annabi bai yi ba to Allah a karo mun inda annabi ya yi izala yawwa Allah shiga ya za ku ce babu mu abin da muka sani ai qur'ani da hadisi su ne kawai izara mutum ya bi abin da Allah ya ce ya bar abin da Allah ya ce a bari ya bi kuma hadisin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ai kawai su ne ake kira izala ba wani abu ba to mun san aikin ku dai ku ce a bar istighfari da salati da la ilaha illa ina Allah ya ce a bar su mu ba mu ce a bar su ba mu abin da muka ce ku daina kididdigewa da ƙa'idance su ai annabi ne ya kididdige mana man salla alayya marratan man salla alayya asharan man salla alayya mi'atan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yughanu fi qalbi wa astaghfirullah fil yawmi fi kulli yawmin 70 mara ai annabi ne ya kawo mana adadin ba mu muka kaga ba to malam bari zai matsa gaba nukan ji kuna ta maganan waliyai tun da zaka ke maganan waliyai shin wali ne waliyi ya aka yi kuka san waliyi wanda mu mun san ba wanda ya san waliyi sai Allah to ai Allah ne da kansa ya ce la inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun Allah waliyul ladina amanu wal ladina kafaru awliya'uhum ad-dawut ai shi waliyi duk mutumin da ya jibanci Allah ai kuma yan izalan akwai wasu waliyan da kuka yarda da su akwai wasu waliyan da kuka yarda da su ku abin da kuka yarda ba za a san waliyi bane wani tunda ba ku da ilimin sanin kun yarda akwai waliyi amma a ce wani ne waliyi shine ba ku yarda ba abin da yasa ce kun yarda ai kun ce misali a maganar tawassuli ko da yake kila ban sani ba a maganar tawassuli ai ba mu zo nan ba tukuna ba ni bayanin ya waliyi yake tukuna ai za mu zo kan tawassulin duk mutumin da yake na Allah kusa da Allah mumini waliyi ne sai dai alal maratib to ya ake zamantowa kusa da Allah har mutum ya zama waliyi ai kai ma ka fi sanin kowa na kusa da Allah ai da kanka da zaran an faɗi wani sai ka ce wani na Allah ne waye ga maka na ga yana aikin Allah to shi kenan waye ga shi ya ga maka da ka san abin da yake a boye sani ba to amma kuma malam ina mamaki ubangiji yana cewa wa yana bisaska Allah fil lurri fala kashifa lahu illa huwa wa yana yaradka bi khairin fala radda li fadlihi wannan aya ne na Qur'ani wanda yake nuna cewa ba wanda ya sai maka wani abu sai Allah ya kuke yin tawassuli da waliyai kuna cewa za su yi muku wani abu to ai Allah ne ya kawo tawassuli tun farko bari in kawo maka ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام الذي تساءلون به والارحام Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Allah da ya halicce ku daga rai guda daya wattaqullaha ku ji tsoron Allah allazi halakum wanda kuke roƙon Allah tasaaluna bihi wallarhama kukan ce laraba sukan ce kai mun dan zumunci Allah ne ya faɗi wannan da kansa kaga tawassuli ko kuma kun yarda da tawassulin kun ce tawassuli ba a yi ne sai da aiki amma ainihin abin da ake ce ma la ilaha illallah da za ka je gaban ici ka zauna kana la ilaha illallah la ilaha illallah ka kare ta icen ne icen kai ba abin bauta ba ne Allah ne ya cancanta a bauta mawa da za ka shimfiɗa kyalle ka ce la ilaha illallah la ilaha illallah kana kare ta kyallen nan ba abin bautawa bane Allah ne abin bauta haka abin yake in kuma kace kyalle ne yana me ka to ai baka taba zuwa makka ba ko kana jin anji ko baka taba ganin hoton makka ba naji ka je mako tabbas to ka ba me a wurin a Ka'aba akwai bakin kyalle a zagaye da ita to na mu fari ne ai da fari da baki wanne kuka sata wato kun canza na in an sa maka Ka'aba bakin kyalle ko kun sa mana ku fari kenan ai sukan kwaikwayo mu ma in Ka'aba ya in aka ce jibi arfa sai su sa farin a ƙasa Allah shi ya ubangiji ya ce falyabudu rabb hadal baiti
ba ma kyallan ba ɗakin ma in kai itikadin shi kake bauta ma ka kafirta. Ɗakin ma in kai bukata in kai itikadin shi kake wa dawafi ka kafirta. Nan Allah yake so nan ya kai abin shi falyabudu rabba bai ce falyabudul baita ba. falyabudu rabba hazal baiti alladhi adama min. Idan kuma ka ce haka bautan kyalle to mu ne mukan ce wa kyalle mu yi istighfari mu salati. To idan ka aje kyalle kai sujada akan shi ko me? Da ka so sujada ka aje me yasa baka yi a ƙasa ba? Annabi dai bai yi sujada bai yi sallah akan sujada ba. Me yasa kake ma kyallen sujada? Ba kyalle kake bauta ma mu ba mu yi sujadan ba. Kai gashi kullun kana kofa goshi akan kafet. To dakata nan malam. Ga dai barin canza wata tambayan. Kila ta fi fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu bid'atin dalalatin. Wa kullu dalalatin finnar. Wani hadisin kuma yana cewa man hadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddu. To malam waɗannan hadisai suna bayyana da waɗansu abubuwa da kuke yi wanda suke bid'a ne. Me yasa kuke suna? Me yasa kuke maulidi? Allah bai ce a yi ba, annabi bai yi ba, bai kuma yi umarni a yi ba, me yasa kuke yi? Alhamdulillah. Wato ai dama hadisin da yake rikitar da ku kenan shi sa mukan so ku je makaranta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kaga hadisin ma ka kakkarya shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul hadisi alquran wa sharrul hadisi muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Mafificin maganar da za a bai kai Qur'ani ba. Mafi sharrin hadisi abinda aka kaga. Duk abinda aka kaga bid'a ne. Dukkan bid'a bata ne, dukkan bid'a kuma cikin wuta yake. To anan malam ya yarda da haka? Ya yarda kwarai. To alhamdulillah. To me yasa kuke suna? Ai shi ma bid'a ne. Yawwa, ai zan kai ka. Shi kullu kan kashi nawa ne? Kullu a kalmar larabci guda nawa ne? To ni dai na san akwai kullu. Wani kullun ka zani? To ka duba a cikin masu fununu suna cewa wal kulliyatu khamsatun dunan tiqas jinsun wa faslun aralun nau'un wa khas. Insha Allah zan maka bayani duka a cikin alqur'ani ka gano. Kenan kullum ba ɗaya ba kenan. Ba ɗaya bane, biyar ne ma. Akwai jinsi, akwai fasali, akwai ra'adali, akwai nau'i, akwai khas. Bari in ka maka guda biyu kawai a cikin alqur'ani. Annabi Ibrahim alaihi salam wata rana yayi begen ya ga ikon Allah sai ya nemi ubangiji yana cewa fa iz qala ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta. Sai Allah ya ce mai Ibrahim awalan tumin, Allah ka gwada mini yadda ake raya matattu mana. Allah ya ce kaman ka Ibrahim kake tambaya na yadda ake bada matattu, kai mai imani haka? Bale sai ce anna kalbi don in samu natsuwa, ina da sani na kuma gani kuru-kuru ai zan samu natsuwa. Shine Allah ya ce fa khuzar ba'atin min at-tayr, ka kama tsuntsu hudu fasurhunna ilayka, ka yayyanka su ka cuccuɗa naman, waje ala kulli jabalin minhunna juz'an, ka je ka ɗora naman na akan dutse. Kulli jabalin ya ce fa naman tsuntsu zai cika dutse? Ka sanya akan kowane dutse juz'i, ma na ka ɗibi wannan ka sa a kulli jabalin, dutse hudu ne fa na ƙasan, aka ce ala kulli jabalin ma'ana a'a juz'i yanki daga cikin dutsen